lokacin da Turawa suka zo ne suka ci mu da yaƙi sun ta ƙoƙarin duk wani abu da zai komar da mu asali a bar shi kawai suna sun nemi duk kuma wanda ya tada yake cewa gaskiya dole ne a koma ga addini sai su mazama aka a gabayansa su tsoronsa kar a koma ga addini to har sai ta kai ma wani lokaci suke tunanin cewa an gama yanzu an same su an sami ƙarni kamar biyu a kan tarbiyyar Bature ma'anan ƙarnin jil kuma wanda Bature ya samu duk sun gama wucewa yanzu sai 'ya'yansu su ma yanzu 'ya'yan sun bar ma 'ya'yansu jiko an kai ga daura daga jikoki to shi kenan yanzu abin da ya zo da shi ya kafa yana ganin ya kafu kenan daram ya kafa ba zai taɓa wucewa ba saboda abin nan an sami jil jil ba sai na ce ma jil jil da larabci shi ne ana ce mashi ƙarni ma har wala jil ƙarni da ma'anoni da wani lokaci ƙarni yana nufin shekarar ɗari wani lokaci kuma ana ce mashi uku da larabci ana ce mashi uku shi ne zamanin kakanni iyaye ya'ya kowane jil ne kowane ana ce mashi ƙarni ko jil ko kuma uku duk ɗaya ne to generation da ingilishi and right to wannan yanzu daga lokacin da wanda Bature ya zo ya samu ya same su su ne da tawa a lokacin to daga su zuwa yanzu ai kun gaiwa shekara wajen nawa wajen 120 ko 120 da wani abu kun ga yanzu duk an kawo jil na uku kenan ma ko wancan sun wuce su ne kakanni kenan iyaye sun zo sun wuce sai ya'ya ya ne da tawa sai kuma jikoki to shi ne yanzu abin yanzu an wuce kakanni an wuce iyaye an wuce na jikoki an zo kuma ga 'ya'yan jikoki da jikokin jikoki saboda haka yana ganin kamar wannan ya riga ya kafa dara zamanin da ya riga ya wuce ya tafi kamar abin da ya kafa wasu ya zauna to shi ma ya kafa ne ai dacen babu shi to shi ma wata rana za a kawar da nasa ɗin babin da zai hana komawa ga addini babin da zai hana mu komawa ga addininmu.